an gargaɗi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan sabuwar dokar haraji da yake ƙoƙarin kafawa a ƙasar nan. Wannan gargaɗin na zuwa ne daidai lokacin da ake ci gaba da tada jiyojin waya kan wannan batun na dokar haraji wanda ke gaban majalisar dokoki ta ƙasa. Sanata Aminu Waziri Tambuwal ne ya yi wannan gargaɗin a lokacin yaye ɗaruruwan matasa da ya ɗauki nauyin horar da su domin su samu aikin yi. Cikin shirin wannan mako za ku ji cewa an gargaɗi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan sabon kundin dokar haraji da yake ƙoƙarin kafawa a ƙasar nan. To ina kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu cewa ba faɗuwar girma ba ne ya jaye wannan magana ya saurari mahimmancin al'umma da yake wa jagoranci. Al'umma ake wa jagoranci ba kai ne yake wa jagoranci ba. Kuma ya kamata ya saurari al'umma bisa ga wannan ƙudurin da ake ciki. Ina tabbatar muku da cewa in Allah ya yarda za mu yi yakacin kokarin mu muga cewa mun kare abin da al'umma muke so, mun kare abin da kasar ke bukata. Dama ko san mu mun san ku abin da muke yi ko yaushe shine abin da al'umma muke da shawara da shi, abin da al'umma muke so. Ina kare jawo hankalin shugabanni lokacin da al'umma suke cikin radadi, suna cikin yanayi wanda an na la hawla wala quwwata, kamata ya a kawo dokoki da kuma tsare-tsare masu taimakawa mutane kamar irin waɗannan. Ba magana ta cewa a tsawwala haraji ba, wannan lokaci ba daidai bane a ce kowane yan haraji an kara shi akan al'umma. Lokaci ne da gwamnati za ta duba ta ga yadda za ta yi a yi tunani mai kyau na za a inganta rayuwar mutane. Haka kuma ina kara ja hankalin shugaban kasa Bola Tinubu akan cewa bayan magana wannan karin haraji na cewa bata dace ba a wannan lokacin da ake ciki, ya sani cewa kafin shi an shugabanni a wannan ƙasa, kuma a lokacin da muka je mai tarayya shekara 2003 ina iya tunawa shugaban ƙasa shugaban Obasanjo ya kawo wani ƙuduri na maganar raba tattalin arzikin ƙasa, wato revenue sharing formula, wanda doka tsarin mulki ta bashi dama ya kawo. Amma da rigima ta tashi aka ga cewa akwai matsala a cikin wannan al'amarin, da kan shi ya jaye wannan ƙudurin. Haka shi ma shugaban kasa Goodluck Jonathan ya taba kawo kuduri na maganar sha'anin da ya shafi sha'anin tsaro, wanda muka yi shawara da lokacin nan shugaban majalisar dattawa David Mark da ni kaina muka ba shi shawara cewa shugaban kasa ka jaye wannan magana. Shugaban kasa Goodluck Jonathan ya saurare mu ya jaye wannan magana. To yau an waye gari majalisar tattalin arziki ta kasa, wato National Economic Council, wanda ita ce hukuma wadda tsarin mulki ya ba dama ta ba gwamnatin tarayyar Najeriya shawara. Kuma a cikin wannan hukuma akwai gwamnonin kasa baki daya, akwai ministocin gwamnati wadda kuma mataimakin shugaban kasa ke wa jagoranci. Shi kai ne a ƙarshen jagoranci shi mataimakin shugaban kasa sun ga cewa ya kamata shugaban kasa ya jaye waɗannan maganganu, a dawo a tattauna a tabbatar da cewa mutane sun fahimci abin da ake nufi in ma har za a yi. Amma kuma aka yi biris da wannan magana. To ina kira ga shugaban kasa Bola Tinubu cewa ba faɗuwar girma ba ne ya jaye wannan magana ya saurari mahimmancin al'umma da yake wa jagoranci. Al'umma ake wa jagoranci ba kai ne yake wa jagoranci ba. Kuma ya kamata ya saurari al'umma bisa ga wannan ƙudurin da ake ciki. Ina tabbatar muku da cewa in Allah ya yarda za mu yi yakacin ƙoƙarin mu muga cewa mun kare abin da al'umma muke so, mun kare abin da kasar ke bukata. Dama ko san mu mun san ku abin da muke yi ko yaushe shine abin da al'umma muke da shawara da shi, abin da al'umma muke so.